Taskar Tarihi daga Gambiza kashi na biyu. Ta yaya aka kafa masarautar Kano? Suwaye sarakunan Kano na farko? Masarautar Kano ta shafe sama da shekaru 1000 tana wanzuwa, amma tambayar ita ce, waye ya kafa ta? Suwaye sarakunan farko? Kuma ta yaya Kano ta zama ɗaya daga cikin manyan masarautu a Afirka ta Yamma? Gambiza TV ta binciko muku sahihan littattafan tarihi domin gano asalin masarautar Kano. Assalamu alaikum, sunana Sani Ishakdarma daga Gambiza TV. A shirinmu na baya mun tattauna akan rikicin sarautar Kano da kamanceceniyarsa da abin da ya faru tsakanin Tukur da Yusuf. Yau kuma za mu koma ga tambayar da mutane da dama ke. Ta yaya aka kafa masarautar Kano? Asalin masarautar Kano. Masana tarihi sun bayyana cewa tarihin Kano ya fara ne tun kafin Musulunci ya iso ƙasar Hausa. Chronicle ya bayyana cewa mutanen farko sun zauna ne a dutsen Dala, inda suka fara noma da ƙira da ƙarafa da kuma kasuwanci. Daga baya aka samu shugabannin da suka fara kafa tsarin mulki, wanda daga baya ya juye ya rikide ya zama masarautar Kano. Suwaye sarakunan Kano na farko? A cewar Kano Chronicle, Bagauda shine sarkin Kano na farko daga gidan sarauta, kuma daga gare shi ne aka fara jerin sarakunan da suka mulki Kano. Masana tarihi sun nuni da cewa akwai bambanci tsakanin abin da tatsuniyoyi ke cewa da abin da rubutaccen tarihi suka tabbatar. Saboda haka ana ɗaukan Kano Chronicle a matsayin ɗaya daga cikin manyan tushen tarihin Kano, tare da nazarin masana na zamani. Ta yaya Kano ta zama cibiyar kasuwanci? Saboda matsayinta a hanyar kasuwanci tsakanin arewacin Afirka da ƙasashen da ke kudancin Sahara, Kano ta bunƙasa ta zama cibiyar kasuwanci. Kano ta shahara da fatu, zane, rini da ƙirar kayayyaki, abin da ya sa Kano ta zama ɗaya daga cikin manyan biranen daular Hausa. Darasin tarihi. Tarihin masarautar Kano ya nuna cewa ƙarfin masarauta baya ta'allaka ga sarki kaɗai, yana ta'allaka ne da haɗin kan al'umma, shugabanci nagari da kuma kiyaye al'adu. Sunana Sani Ishakdarma, wannan shine Taskar Tarihi daga Gambiza TV. A shiri na gaba za mu kawo muku me yasa Tukur ya rasa mulki, cikakken tarihin yakin basasar Kano. Idan kun ji daɗin wannan binciken, ku danna mana subscribe, ku yi following, ku yi liking, ku yi share domin abokananku su ma su amfana daga cikin tarihi sahihi na masarautar Kano. Kafin lokacin nake cewa Assalamu alaikum.